Yanzu na je shopping. Ina cikin tafiya ta a hankali. Kun san wa na gani? Gwaji irin dariya ta soyayya a idona ba? Tsohon mijina na gani. Ina ganin shi. Sai wani irin abin 'yan mata ya taho min ta nan. Sai na ƙara miƙar da wuyana. Na ƙara haka da in kyau. Sai na fara tafiya tunkas. Wani ya gafa. Kai! Na ɗauki turare, na je gurin biya, shi ma je gurin biya. A'a, mami, ai ban gane ki ba. Kaga manyan zaurawa. Na ce kamar ya manyan zaurawa. Na ce har yanzu an gaya maka, na ce ni ina da aure yanzu. Na ɗaura fuska ta alhalin ban da aure. Allah sarki mai dawa yana so na koma gidan mijina. Mai dawa na gode sosai. Kullum zancen shi in ya kira na a waya, mami zai ce mami ya kike so a yi? Mami ya kike so a yi? A yau na ce mai dawa ina so na koma, an yi an gama. Ni ce na ki komawa, amma mai dawa yana da kirki sosai. Wallahi a kwana ɗaya ina so in koma, wallahi an yi an gama. Da ɗaurin auren da zuwa da komai. Sai dai ce Allah na gode maka. Mai dawa kana ɗaya daga cikin mutanen da nake gani da mutunci a TikTok, kana da kirki. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Mai dawa na gode, kai ba ma ka so ana faɗa. Mai dawa kana da kirki, zancen shi mami ya kike so ai kullum. Mai dawa kana ƙaunata. Duk wanda zai dinga yi maka zancen haka, na gode mai dawa.